ana ta magana ɗauko yau da Nafisa Abdullahi ta san kanta. Da Nafisa Abdullahi ta san kanta ba za ta yi wannan magana har malamai su yi a kanta ba, wallahi ba za ta yi ba. Kun ga na farko abin tausayi ce Nafisa, ni a matsayina ta uwa tausayi ta bani. Duk wacce ta san ita uwa ce ko ya na gaske wallahi ba abin cece ko ce bane, abin ki yi wa Nafisa kuka ne. A matsayinta na ya mace uwa lokaci kankali yan ba numfashi bane a kanta. Ba trending din da take yi a social network shine yake daure mata kai ba. Ba ta shiga jirgi don Allah ya ba ta lafiya ta tafi turai ba. Ba shine kawai abin da yake kada mata kwakwalwa ba. Ta dawo ta ce ita ce wacce ba shine ba. Ki gaya min numfashi kawai idan Allah ya tsayar mata da shi ko ya zauna maganar ta kawai ya tsaya. Ta ina za ta yi trending din har ta yi faɗan maganar da bai dace da Allah ba. Ta ina za ta yi to na Nafisa kenan aka gani a social media ire-iren yaran mu haka sun fa girga wallahi. Ina ilimin addini ta ma san waye Allah? Keya ta san waye Allah ran da ta yi wannan abin kuka nai da hawaye. Dan ni Juwairiya na san waye Allah. Na san me idan kika zo na kika dubi America, Los Angeles yau abin da yake faruwa, kika bi tarihin abin da ya faru wannan masifan ya same su kin san waye Allah. Allah abokin wasan mu ne? Ke har mu mun isa banda annabi ya roƙar mana har mun isa? Wani irin rayuwa muke ciki? Wai yau ƴaƴanmu su zo suna cewa is their life to live beside they are matured enough to decide for themselves. Nobody can talk to them. If you respect your mother, you respect your parents, you can say that to your parents. Never do that. You'll never do that, wallahi. But this is the world we live. The mother is even encouraging the children to do that. Ke ce kike gaya wa yayanki, no, kun san makarantar da ta je, wallahi ta yi makaranta ne a US ko UK. Wallahi kin san makarantar su ba irin na Nigeria, but they have that freedom. Shi yasa, you'll go and tell God Almighty your freedom, woman. Go and tell God that. Wallahi. So abin da ya kamata mu sani shine muna zaune wani channels muke kallo, wani magana muke yi, istighfarin ma kina istighfari yanzu kina ka. Hen kaulat ya dai ina baki labari wai ni ina istighfari ga carbi a hannuna ga gulma kuma da kaulat. Ba irin wanda muke yi ba kenan. Allahu akbar kina magariba. Zaki sai da kaya hankali ya rabu haka. Wai wannan shine ibada. Allah kike bautawa. Ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji. Ke ne irin ki ne ake ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji? Allah ya ce ki kinki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kinki. Ki ce ba a shiga tsakanin bawan da ba a shiga tsakaninsa da ubangiji shine bawan da ya tuba ga Allah, yayi aiki nagari, ya nemi shiriyan ubangiji, ya kaskantar da kanshi shine ba a shiga tsakaninsa. Ta gama karuwanci, ta gama iskanci, ta zo ta tuba ga Allah, ita ce ba za a ce mata karuwa yar iska ba, sai a ce wannan wallahi ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji. Allah ya fe mana. Kina nan kina shan wiwinki, kina shan sigarinki, yau hotel lungu-lungu sago-sago an miki wa'azi kin ce ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji, ga customers sun fi 1000 a bakin hotel. Wannan bayar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya bata aljanna don ta ba wa kare ruwa, ai tausayin from her heart ne. Tausayin from her heart ne, ba wanda ya sa ta yi, from her heart ne, tsakaninta da ubangijinta ta yi. Ta ji tausayin karen ne don ta tuna ita ma mutum ne, tana jin kishin ruwa, ta ɗebi ruwan ta ba wa karen wholeheartedly. Kin san aikin da zaki shiga aljanna? Akwai lokacin da za a zo ma wallahi tallahi tuban naki ma ba za a karba ba. In an yi magana sai mu ce mu yan Abuja ne, mu yan Kaduna. Kin san wannan malamin akwai tsanani, zaki nema malami mai tsananin ma ki rasa. Ai wanda ya isa ne ake ce masa bari. Don haka mata mu nema abin yi. Cikin shawaran da zan ba mu shine muna da yaya idan mun tura su makaranta amanan Allah ne. A matsayinki na uwa kin san cewa 9 kike baki cika 10 ba. Ni Juwairiya dole a ce min yi, dole in ce a bari. Har yau ana mun fada. Har yau kuma ina jin daɗi in je gaban mahaifina tunda shi kaɗai ya rage ya zaunar da jin ya ce min ki kaza ki Allah ya miki albarka, in masa kyauta ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, domin ina buƙatar albarkarsa. ƴaƴanki da suka rage kina buƙatar su goya ki su rike miki wannan mutuncin in kin tsufa.
kin sa ta rena baban wane, ta rena maman wane, ta rena kishiyanta, ta rena yayunta, ta wulakanta su, ke kuma tsufa na ta tafiya, an jima stroke ya kama ki, kina buƙatan wanka, kin yi bayan gari, kin yi waye, ta barki a wurin ta tafi, ba za ta iya ɗawainiyanki ba saboda kin koya mata rashin mutunci, ba za ta yi ba. Kin ɗauka haka rayuwar za ta kare? Muna zaune yanzu babu wanda ya san yaya ƙaddaran mu za ta kasance. Yaya za mu kare? Ko da hannayenmu, ko da ƙafafuwanmu, ko da ƙwaƙwalwarmu sai Allah, ko da idanuwanmu sai Allah. Ba mu san ya za mu kare ba. Wayewa idan ta wuce wayewan musulunci. Yau da ikon Allah wayewan musulunci ne ya kawo mu nan. Har muka iya riƙe mic, muka ce Allah ya ce ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan wayewa ya wuce wannan to ya zama shirme wallahi. Wayewa ki fito a suturan musulunci. Wayewa ana ganin ki wawiya. Yanzu na bata labari a villa, yanzu na gama bata a villa ni amun tambaya ta aka yi, za a yi turanci, za a yi wa'azi da turanci, kina jin turanci? nace ba na ji. Za mu baki minti 15, nace ko 30 kuka bani ba zan yi wa'azin ba. Me yasa ba za ki ba? Nace because lokacin mukaddima ma ba zai ishe ni, ban taso daga Bauchi zuwa bani ba zan iya ba. Karshe because na san ni wace ce, kuma na san ba tsoron su nake ji ba. An bani time din, na gaya mata, nace mata sai da na fawa. Wannan shine magana na gaskiya. Idan kin rike Allah, Allah zai rufa miki asiri. Amma biyan bokaye mu da yanzu dazun ina so in gaya mana cewa da kin san kanki ba za ki shiga cultism ba wallahi. Amma yau kina neman power saboda biyan bokayen ki, boka ya gaji da kuɗi, ki je ki siya cultism ki haɗiye, ki shiga cultism. Sai ki ji kina cewa ai yanzu I have this power. Kina nan a hana ki sallar la'asar. Tsakar rana 12 dare ki fito wai kina sallar raka'a daya. Can maman ki tana nan, ki je ki ɗebo wani kyauta ki bata, tana tafawa ta faɗi, kin tsafe uwarki. Ki zauna a duniya ki dawwama. Guda nawa suka gina gidan tsafi ba su shiga ba? Guda nawa? Da rana mutane, da daddare a wani abu daban. Mazajenmu don tsabarage rashin sanin kanmu su ciyar da mu haramu, mu shayar da 'ya'yanmu haramun muna gani. Saboda kina son ki sa gold, ki sa kaya masu tsada ki fita. Neighbors ɗinki ba su sa ba kina dariya. Muna ganewa? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. Kullum wani na, yau da na faɗa, na sake na faɗa, yau da mata za mu yi zanga-zanga da bokaye sun daina cin abinci wallahi. Amma duk wanda ya tashi sai ya zo ya zauna, mata ake bi, mata ake bi, mata ake bi. Na menene? ƴaƴanmu za mu kai su aure sai uban dubulan. Ke ne dubulan, ke ne alkaki, ke ne event. Yarki bata san da ake mu'amalan aure ba. Sai an je an gama luwaɗi da ita tukunna, ya bata kuɗi. Na san wanda, abin da yasa nake faɗan wannan, saura kwana 3 ta fito ta rasu, tsutsa na fita a duburanta, aka ɗauke ta, aka kwana 3 ta rasu a asibiti. Baki gaya mata ba, to ina kike da ilimin bazar. Abin da ya kamata ki karanta wa yanki, ce mata nan ne hakkin Allah, nan ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki karantar da ya, ki gaya mata, kin kasa gaya mata. Kina kokarin dubulan da event planners. An zo ta yi kwalliya, yes, she happens to be one of the best bride da ta ci kwalliya a wannan unguwar ranan. An zo an taru, an ci abinci, tana tafiya, ita ba aljana ba, ta yi wani fiffike, an yi wedding gown, tana tafiya. Sai an je ta fara ganin gidan ya zama nabu. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Idan kuka tuna, akwai wannan me ake kiransa, Shak Bani Zari, Allah ya masa rahama. A duniyan aljanu sai da ya koyar da wani addu'a. Ya koyar da wata addu'a. Wannan addu'an ke za ki je ki kai yariyan ki daki, baki san ana karanta bakara ba, baki san ana karatun Qur'ani a ciki, baki sani ba. An je an jera ana ana taka addu'an da ake ma kai ta, addu'an da wanda aka zauna aka baki sani ba, addu'an jima'i danki bai sani ba, addu'an rike kan amarya bai sani ba. Wai ke uwa, ke kin san kanki ne? Ina kika san kanki? Ina ma kika san kanki? Yanzu da za a ɗebi ruwa nan, a kawo addu'an, a ɗebi ruwa, a zuba addu'a, ɗebi tsaban tsuntsaya, tofa addu'an, a ce za a watsa, sai ki ce tsafi ne. Saboda kin saba bin bokaye da 'yan tsubbu. Ki nema ilimi, kin gagara, kina zagin malam wani, kina zagin malama wacce. Baki sani ba. Addu'a. Ko gidanki kika gani ya lalace baki gane ba,
ko yaranki ne suna birbir wannan addu'a na tofa shi da kyau. Rijiyan gidanki in kin ga ya lalace akwai matsala kina gani zaki yi ki zubti tofa ciki.